عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يقوى مسوى منزل الله صلى الله عليه وسلم muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya zaɓe mu nuna soyayyar mu a fili ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya fifita wannan al'umma da shi. Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake ta ne ba ta annabin rahama. Annabi da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabin da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nas bashiran wa nazira. Annabin da Allah ya rantse da rayuwarsa ya ce la'amruka innahu lafi sakaratin ya'qub. Annabi da Allah ya rantse da garinsa ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa tahillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. Annabin da ya jifa Allah ya ce ni ne jifan ba kai kai jifan ba wa ma rabaita iz rabaita walakin Allah harama. Annabin da ya ɗora hannu Allah ya ce a'a hannuna ne akan hannunsu. innal ladina yubayyi'unaka yadullahi fawqa aydihim. Annabin da Allah madaukakin sarki ya gayyace shi inda babu wata halittar da ta taba zuwa. Allah ya ce wannan jini za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qawsayn aw adna. Annabi da Allah ya ce masa subhanallazi asra bi abdihi ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Annabin da ke da tsarki wanda ba wani mai tsarkin da ya kai shi. Annabin da lokacin da aka haife shi ɗaya daga cikin waɗanda suka je don yin unguwar zoma Safiyatu bintu Abdul Muttalib ta yi nufi ta ɗauke shi ta wanke shi hatifi ya mata magana yace ya Safiyatu la taftahi bi nafsiki in akhrajnahu tahiran madhuran sallallahu alaihi wasallam. Annabin da babu wasu iyayen da suka kai iyayensa tsarki shine wanda Allah ya buga musu tambari yace wa qalluka fi sajidina shine malam yace min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrashtuka nabiyya. Annabin da Ibn Markabi yace كتبت للنبي كم سميعة فما وجدت فيهن سفاها ولا شيئا عليه مما كان عليه الجاهلية. النبي الله يشهد من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. النبي ده شيكي يا في عبد الله Abdullahi ɗin nan ma'anarsa bawan Allah wanda isa matuna jika ne na annabi Ismailu, ɗa ne gidan Kilabi, ɗa ne gidan Mudurkata, ɗa ne gidan Nuzari, ɗa ne gidan Hashimu, ɗa ne gidan Abdulmuɗallin. Waɗannan mutane su ne wanda Allah ya yabe su da ni'ila fi Quraysh ila fihim rihlata shita'i was-sayf. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Sune waɗanda suka ba da dukiyarsu da lokacinsu wajen hidimar ɗakin Ka'aba. Sune suka ba da rayuwarsu don tsayawa addinin Allah. Sune waɗanda lokacin da Abrahata ya je rushe ɗakin Ka'aba, ɗaya daga cikinsu Shaibatul Hamdi ya fitar da wani sirri na tauhidi
wanda ya nuna wa duniya cewa an kwashe dabbobin shi ya ce ku bani dabbobi na ya ce kai baka magana kan ɗakin Allah sai dabbobin ka ya ce dabbobi na ne shi ko wannan ɗakin akwai mai ɗakin me wannan bawan Allah ya nuna tauhidi ya nuna ya san Allah ya nuna shi da bautar Allah shi kadai wannan shi ne kakan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi ne mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda wata mata ta ce ta alayya wa lakam ka afka min ma'ana ka wannan tambari na girmama gida ne na annabta jikoki da na annabi Isma'il wanda Allah ya ce masa wa qalluka fi sajidina Allah ya jujjuya annabi alaihi salatu wasalam cikin tsatso na mutanen kirki cikin mahaifa ta mutanen kirki har aka fito da shi cikin sayyida Aminatu bint Wahab ibn Malkabi ya ce ni da hannuna na rubuta ɗai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 500 a cikinsu ban samu wanda ya aikata wani aiki irin da wawayen jahiliya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya rayu aka haife shi cikin sayyida Aminatu a watan Rajab a daren Juma'a daren Juma'a wayewar Juma'a kenan lokacin sallar asubahi wannan mahaifiya ta shi Aminatu bint Wahab ita ce wanda sai da Abdullahi ya gaya wa mahaifiyarsa ya ce uridu minki an taqaddamani imra'atan zata husnin wa jamalin wa nasabu alin mahaifiyarsa ta ce hubban wa karamatan laka ya waladi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma duk da wannan idan mutum yana kinka yana da dama faɗi komai a kanka dama mutum biyu baka hana su aibata ka idan mutum bakiyinka ne duk yadda ka kai da kyau ma'ana aikata aiki mai kyau ma'ana yin ibada kyakkyawa ma'ana tafiya da mutanen kirki in yana kinka dole da aibata ka haka mai hassada da kai yana da dama ya faɗi komai a kanka amma ya sani inna rabbaka labil mirsad so da haka iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam wancan hadisi da wai malamai suke magana wai malami yake magana akan abin da ya shafi iyayen annabi alaihi salatu wassalam wai ya zubillahi wata rana lokacin da Khalid bin Walid ya musulunta ka duba irin abin da Khalid ya wa addinin musulunci ka duba abin da babansa Walidu dan Mugira yau addinin musulunci Walidu dan Mugira su ne wanda inna kafaina kal mustahzi ta sauka a kansu amma abin mamaki lokacin da ɗansa ya musulunta annabi yana da kara da yawa sallallahu alaihi wasallam idan za a yi magana na abin da ya shafi waɗanda ba su musulunta ba sai manzo Allah ya ce uskut inna fina khalidan ya ce ku yi shiru a cikin Khalid na zaune amma wai annabi ne ba za a masa kara ba in ba karar taka ba ka duba karar da manzo Allah ke wanda ba musulmi ba sallallahu alaihi wasallam shine shehu ya ce rasulun aminun ajmalun nasi suratan wa akmaluhum fi shiddatin wa rakai annabi Muhammad sarkin kara sarkin kunya sarkin kawaici sarkin abuwa sarkin kyauta sarkin ungo sarkin bayarwa sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi shiru Khalid yana cikin mu kada a yi magana akan mahaifin shi saboda kara irin ta annabi Muhammad to idan ka ce iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗi wata mummunar magana a kansu menene ribarka abinda wanda ke wannan magana yake so ya nuna a duniya shi maƙiyin annabi domin duk wanda ya aibata iyaye ka kai ya aibata kana ko ba haka bane su ko iyaye ko ba musulmi bane alqur'ani cha yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana ko ba musulmi bane
iyaye kyautata musu ake yi, to balle iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu imani ne, mutanen kirki ne, bayin Allah ne. Ya ishe ka ishara sunan mahaifinsa Abdullahi. Abdullahi bawan Allah. haka alqur'ani ya faɗa, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Da Allah bai karanta wannan hadisi ya gaya mana wani annabi aka aiko sai yi Abdullahi, wani annabi aka aiko sai da Aminatu bint Wahab, wani annabi ne. So da haka inna abi wa abaka tatsuniya ce, cike nan bas kalas ya kare. Wai kana cewa yana da isnadi, ina isnadi? Duk wani hadisi, kowane hadisi ne, cikin Bukhari yake ko cikin Muslim yake ko cikin Tirmidhi yake ko ma a ina yake, in dai ba zai girmama annabi ba to ba hadisi bane. Shikenan duk wani hadisin da baya girman sha'anin annabi, janibin annabi, gidan annabi, martabar annabi, iyalan annabi, iyayen annabi, to wara'a wara'i, watsar da shi bayan baya. Amma kamar yadda muka faɗi, maƙiyi yana da dama ya faɗi komai a kanka. To me faɗin wannan hadisi maƙiyin annabi, kuma ya nemi wani addini ba addinin musulunci, shikenan. Domin wannan addinin shugabansa wanda ya zo da shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So da haka yan uwa, sai da Abdullahi irin maganganunsa da ɗabi'un shi da yadda ya tsaya wajen bautar Ubangiji, gashi abin da ya gaya waccan mata, amma haramu falmamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabinahu wal hurri yahmi irdahu wa dinahu. Kaza abin da ya faɗa ba. Wal hurri ya ce ɗa na gari yana kiyaye addininsa da mutuncin shi. Ashe wannan bai isa ka gane waye sayyidina Abdullahi ba? Ya ce ɗa na gari, wal hurru ya habi irdahu wa dinahu. Kaga shi yana da addini, addinin wa annabi Ibrahim yake ci. Sayyidina Abdullahi ya ce ɗa na gari yana kiyaye mutuncinsa da addinin shi. To sai ga wani ya fito yana so wai ya keta mutuncin wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziruhu wa tuwaqqiruhu wa tu'ziruhu wa tuwaqqiruhu. Dole in kai mumini ne kaga girman annabi, kaga darajar annabi, duk abin da aka ce ma shafi annabi kaga girman shi, ko menene shi ka zama kana ganin girman shi. Garin annabi Makka kaga girmansa, Larabawa ma kana ganin girman saboda annabi balarabe ne sallallahu alaihi wasallam. Makka kana ganin girmanta, Madina kana ganin girmanta. Dan me? Don anan annabi sallallahu alaihi wa sallam yake kwance, nan yayi tajalli ila rafiqil a'la. Amma kullum masoyi kalmominsa daban, maƙiyi kalmomin shi ma da duk kalmar da maƙiyinka yake so ya jefe ka ita zai jefe ka ita. So da haka wannan kalma ce ta kiyayya, wannan kalma ce ta kiyayya. Ka duba abin mamaki, idan mutum yana son mutum me aka ce mishi? So hana ganin laifi. In kana son mutum abokin ka kwanci kuna ta wane ya yi laifi ka ce wallahi bai yi ba. Balle budurwa kana son ta kai yarinyar nan ba da kira ce wallahi tallahi babu shari'a ke mata. Kai ta boyewa kai ta boye ta. To balle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda alkhairin iyayensa ya bayyana, alkhairin shi ya bayyana fili. Hasali ba kai kana cikin cin alkhairi, kana cikin. So da kai uwa mu kiyaye da wannan lokaci na masu farautar imani, kiyaye da wannan lokaci na 'yan damfarar imani. Wannan kalma ita ce kalmar da take kawo musiba a duniya gaba ɗaya. Wannan kalma ita ce take kawo bala'i a duniya gaba ɗaya.
domin man adani waliyan faqad azatuhu bil haqq. Sai na Abdullahi ba annabi bane, sai da Aminatu bintu Wahab ba annabiya bace, amma waliyai ne su, sun zo kuma da abinda mutanen da suka shuɗe ba su zo da shi alkhairi mai yawa, domin su suka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Abdullahi shine mahaifinsa, sai da Aminatu bintu Wahab ita ce mahaifiyarsa, sun zo da alkhairi. Aka ce mata nalhun nisa, wanda ba wata mata da ta samu wannan alkhairi. Sai da Maryam bata samu, sai da Asiya bata samu, duk matan duniya Hawwa bata samu abinda sai da Aminatu bintu Wahab ta samu. Babu wata mata da ta samu wannan mata nalhun nisa. Haka sai da Abdullahi alaihi salatu wassalam, duk wani mahaifi bai kai mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam daraja a wajen Allah ba, bai kai shi ba wallahi. Saboda haka yan uwa mu kiyaye bakin mu akan jalibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday wa rasuli. A ubangiji madaukakin sarki ya ja kunne a kiyaye la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi hurmatuhu hayyan wa hurmatuhu mayyitan. Haka alfarmar annabi take, alfarmarsa yana raye, haka take alfarmarsa bayan ya yi tajalli ila rafiqil a'la. So da haka mu kiyaye me wannan magana yana ganin abin burgewa ne, to magana ce ba ta ilimi ba, domin idan ilimi ne me kake so ka nuna mutane? Idan koya musu wani abu kake so ka yi, to ka koya wa kanka barna, ka kuma cutar da kanka, domin kalma ce da istighfari ba zai kankare ta ba. Cin mutunci nalazina yuzuna Allah wa rasulahu, mai Allah ya ce la'anahumullah, Allah ya tsine musu. Cin mutunci gaya wa iyayen annabi wannan kalma cin mutunci. Kana zaton annabi zai ji daɗi? Ai akwai abin da ake annabi ya ji daɗi. An yaba annabi a gaban annabi, manzo Allah ya bada kyautar bargo. Ana zikirin Allah, manzo Allah ya ji daɗi, har ya ce a shiga cikin masu zikir. Idza marattum bi riyadil jannati fartahu, qalu wa ma riyadil jannati ya rasulullah, qala hiya zikrillah. Mawaki ya zo, wa asanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, wa anta mubarri'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Saifullahi maslulun, ya ɗauki bargon shi ya ba mawaƙi. Amma wannan kalma ce ta cin mutunci, annabi ba zai farin ciki da ita ba, annabi ba zai ji daɗin ta ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya faɗa cewa tu'radu alayya a'malukum, ana bujuro min da ayyukan ku ina ganin su, ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan wace kalma ce kake nufi? Ka faɗe ta a nuna wa annabi me kake nufi za ta zama tattare da kai. So da kai kuwa Allah bar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maimaita mana, ubangiji Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ƙara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu, ubangiji kiyaye imanin zuri'ar mu da masoyan mu gaba ɗaya, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya saka wanda ta shirya wannan taro da alkhairi, Allah ƙara mata ƙarfin gwiwa, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wannan taro da wata buƙatarsa ta alkhairi, Allah ya sani, Allah ya biya mana, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyautata ƙarshen, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم على اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. كل آمن وانتم بخير.